jama'a in ba mu hankali ba rayuwar mu akwai asara, wallahi tallahi malam, a cikin rayuwar mu akwai asara. Shi yasa zama cikin mutane wani lokacin musifa ne. Shi yasa annabi yake yawan shiru baya magana, shiru baya magana. Yana cewa man samata naja, wanda ya cika shiru ya tsira. Karka cika yawan magana a cikin mutane, karka yadda ka zama mai yawan magana, za ka sama makanka matsala. Yanzu kaga waɗannan aibubbukan guda uku, ba kowa bane in an zo ana ba shi labarin wani akan wani abin da baya so, ba kowa bane yake iya tuna su. Wallahi ba kowa ne zai iya tuna su. Kawai abin da zai tuna shine bari shi ma ya shagaltu da aibanta mutumin, sai a ci gaba ai ta faɗan abubuwan da ba su kenan ba. To wannan